Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da warhaka masu bibiyan mu, muna muku fatan alheri. Kamar yadda kuka sani da Media Niger TV ne ke tare da ku. Yau muna dauke da wani labari na kungiya G25 Niger ta yi kira ga gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Niger da saki tsohon shugaban kasa Muhammad Bazoum da kuma mayar da mulki ga hannun fararen hula. Kungiyar G25 ta yi kira ga gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Niger da cewa a mai da mulki zuwa ga hannun farar hula domin sasanta rikicin siyasa da ya addabi jamhuriyar Niger. Ita dai wannan kungiya ta G25 ta hada da kungiya 'yan kasuwa da fararen hula da kuma 'yan siyasa, domin cewa kungiyar ta yi kira ne ga gwamnatin mulkin jamhuriyar Niger da cewa tsare Bazoum a inda ake tsare da shi abu ne wanda bai kamata ba. Ya kamata gwamnatin jamhuriyar Niger ta duba, kamar yadda wannan kungiya ta yi magana. Me za ku ce dangance da wannan kira da wannan kungiya ta G25 Niger ta yi ga gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Niger? Gwamnan jiha Agadas Ibra Bulama Isa ya zo ya ziyarci ofishin inda jami'an gardi national na jamhuriyar Niger suke, inda suka gabatar ma gwamnan jihar Agadas da makamai wanda suka kama ga 'yan ta'adda lokacin da 'yan ta'adda suka kai wani hari a cikin jihar Agadas ranar 2 ga watan Satumba. Wannan ziyara da gwamnan jihar Agadas ya kai, ziyarar ta kasance ranar Alhamis 4 ga watan Satumba wannan wata da muke ciki shekara 2025, inda gwamnan jihar Agadas ya kai ziyara a sansanin gardi national na jihar Agadas, inda suka gabatar mishi da waɗannan makamai da suka kama ga hannuwan 'yan ta'adda, inda suka kama bindigogi da harsasai da sauran dai abubuwa wanda sun ka kasance suka zamanto makamai wanda 'yan ta'adda suke amfani da su, inda 'yan ta'adda sun kai hari ne a cikin wani gari da ake kira Abalamma cikin jihar Agadas, inda jami'an gari national suka kwace waɗannan makamai daga hannuwan 'yan ta'adda. Me za ku ce? Ku biyo mu domin jin cikakkun labaran da muke ɗauke da su. Ku haɗa da sharing da lakin. Fatan alheri zuwa a gare ku. Ya nuna wato ya yi hankali ga sai kuma an saurari kiran nashi. Me za ka ce ma 'yan ƙasa game da wannan batu? Abin da zan ce ma 'yan ƙasa ai ƙasa ta ce ko? Kuma yau ƙasa ai wanda ke rike da ragamar da General Chani ne ko akwai wani banda General Chani. Bazoum ne ke bisa mulkin ƙasar nan, an ka hamfarar da shi. Da an hamfarar da shi mu ba mu yarda ba, har yanzu ni har zama yanzu ban yarda da kudeta ba. Kenan dan General Chani ya ɗauki iko ko dan yan CNSP sun ɗauki iko da mu sai mu zamana kurmu haka nan ba za mu kare talakan ƙasarmu ba za mu bi incin 'yan ƙasarmu ba. Waɗanda ke wani tunani kan wannan abu, ni wadda nake shekaru da shekaru kokowar ƙasa ta ce, kuma sai na spain wannan da ta zo kayan ta zo ma program kin namu na takara ta shugabancin ƙasa shine sai na spain take aiki da shi, saboda na ce zan kori base militaire na France, na America, na Italy, na ko ina kuma za mu yi yaƙi da cin hanci da rashawa. Ko da yake ni ban ce zan yi irin wanga wanda ake na kwaldef ba, barawo ya yi sata a kire shi ya biya ya tafi a biya. Ni cewa ne in ka saci kuɗi fiye da miliyan 500 kashe ka za a yi. Kenan aƙida ce, kenan ni har zaman yanzu ina biye da aƙida ta. Kuma game da shugaba Bazoum, tsakanina da shugaba Bazoum haraka amana ce, sai Allah tsakanina da Bazoum. Kuma ko gobe ina zancen kai wannan bawan Allah shugaban Bazoum a sako shi ya dai cikin iyali ne, a sako shi saboda yana iya kama ma kasar nan, a sako shi saboda sako shi yana cikin kwanciyar hankali cikin kasar mu. Kuma ba shi kadai ba, da duk wani wanda aka ma kamun siyasa duka muna fatan a sako shi, saboda kasar ga sai da 'yan kasa za ta yi, in ba da 'yan ƙasar ba za ta yi ba. Kuma ka kwantar da hankalinka, masu waɗannan maganganu kamar waɗanda ke gani su sun kama CNSP goyon baya ne. In kana tunani lokacin da an ka ce General Chani ya yi juyin mulki, ai na farko da suka taso suka ce an kashe shi, ai su ne yanzu suke tasowa suna cewa ba su gane wanga hali na intinikar ba. Kenan intinikar ya zama na kurum ya bar kare 'yan ƙasa, su ba su karewa.
su waɗanda suke gani su kungiyar farar fulla ne ai aikin su ne. Kungiyar farar fulla su ya kamata su yi furuci bisa kan harka yan Algeria, su ya kamata su bincika mi yan Niger suke ciki su faɗa ma CNSP, amma sai ya zama na mu da ake gani mu ne adawa CNSP mu ne ke wannan aiki. Kenan wanga aiki da muke yi ba mu yin shi dan wani, muna yin shi saboda son kasar mu, saboda kasar nan Chani bai yi mu son ta ba, CNSP ba ta yi mu son ta ba, Bazoum bai yi mu son ta ba. Kana da sau wanda ya cewa ko gobe ko kaga wani abu wanda ya danganci batun kishin kasa ne ko kuma son kasa ko kuma ba da wasu shawarwari ko gudunmuwa za ku kama ma CNSP dangane cewa ka kai ga cimma ruwa. To in ka ga ban yi shi ba to rai yayi hali ne. Zancen karya dai abba zan shiga ba da zancen goyon baya na karya, amma abu wanda zai kawo kwanciyar hankali cikin mu, abu wanda zai sa a maido mana tafarkin demokradiyya cikin mu, abu wanda zai kawo haɗin kai tsakankanin 'yan mu, wanda zai tabbatar da shari'a cikin mu, duk wanda muka gani bi iznillah za mu hito mu hau da CNSP bisa hanya, saboda mun ga alamu da yawancin su makahi ne, makaho ko sai in yana da jagora, kenan sun rasa wanda zai musu jagora. Mun yi son mu musu jagora saboda ka su kai musu baro. Muna godiya mai sulhu. Ni ma godiya nake sosai.